nan da kike gani nan wani gida ne wanda duk wani mutum da sai yana tafiya ƙarshen tafiyarsa nan za ta gare. Gida ne wanda ba shi da bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi, ba shi da bambanci tsakanin mace da namiji, sannan kuma ba shi da bambanci tsakanin sarki da mai. Duk wani matafi da ke ka sani ƙarshen tafiyarsa ta ƙare a cikin wannan gida. Idan Allah ya taimake shi ya yi guzuri mai kyau, to fa gidansa zai kasance gida mai kyau. Idan ku ya kuskure ya yi guzuri mara kyau, wallahi ɗakinsa sai ya zama tamkar kogon maciji. Likita, me abin da ya kawo mu mana? Ina yake to? Dr. Faruk yana nan wajen. Amma ki sani kunnuwanki ba za su taɓa ji abin da yake faɗa ba. Haka zalika idanunki ba za su taɓa ganin shi ba. Saboda mene likita? Saboda wanda ya halicce shi ya busa masa rai har ya dasa soyayyar ki a cikin zuciyar shi. Ya riga ya ɗauke shi saboda ya fi ki san shi. Ki sani Allah ya fi ki san Dr. Faruk. Bai kamata ki yi wa Ubangiji butulci ba, Najatu.